أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. باب موجبات الغسل، باب واجبابون وانكا. وأما موجبات الغسل، أما واجبابون وانكا فأربع سو هدني: خروج المني، fitar mani bilizzatin, na jin daɗi, mu'tadatin ko na al'ada, fi naumin a cikin dare, aw yaqazatin ko a farke, aw mujibul khashfati da kuma ɓuyan hashfa, baligin na baligi, fi farji ko kuma a farjin mace, wanqita udammil haidi da wankan da kuma yankewar jinin haida, a wanqita udammin nifasi da kuma yankewar jinin jego, wa islamul kafir da musuluntar kafiri. Intaha mujibatul ghusli, wajibabbun wanka sun ƙare. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.